Da soyayya na fito to ta kirke ni karki ja makiya na gani ke ɗaya nika so a zuci ba za na cire ki ba. Ana wata kuma ga wata da soyayya na fito to ta karke na karkaja makiya na gani kai ɗaya nika so a zuci ba za na cire ka ba. Na bukatar a kula da shi ina son na ga zuciyar ki na faɗaɗa karsashi kuma kika so zani baki shi don ki cire fushi fuskar ki kawai zangane na kalla na cire fushi kuran karya na da kyau sai dai ba shi rikon fushi tafiyar mu da ni da ke ba zan ki kula kanta ba. Da wani ne mafarin kauna da so idanu su kayan gani to ta mika ma zuciya za ta farin gani idanunki nake gani suna sa mini kwarjini don babu kamar ki dogarin namu ina gani mai kyau da ado kamar ana yanki da murjini ni zan miki garkuwa ba zan ki kula kanki ba.